Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da muke ganin wannan ilahirar al'umma a wannan gari, muna kan hanyar zuwa Kano a cikin garin nan kafin mu kai Ankara. Barayi ne suka zo shigo garin, su haka kashe mutum 7 suka musu wulakanci. Shi yasa mutanen gari suka tare hanya suka ce to ba mai wucewa, da manyan motoci da ƙananan motoci sun tare kowa da kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojoji suna musu ƙoƙarin su tsaya, sun ce ba za su tsaya ba. Bai daɗi ba, Allah ya sauƙa. Su kuma mutane suna zanga-zanga, sun ce duk kowa da kowa ya koma, da mazan da mata an hana kowa. Sojoji suna cewa a jaye, sun ce ba za su jaye ba. To ga mutu sojoji ne dai sun tsaya wajen suna ta ƙoƙarin hana su, sun ce ba za su jaye ba. Allah ya sauƙa. A mu da motar mu ma ga motar mu ta yi. Ba su wuri motar ta wuce ke. Tana can baya kun baro mota. Allah ya sauƙa. Ina yin interview da wani ya ce kowa ba za su bari a wuce ba. Ko ƙasa za ka tafi ba za su bari ka tafi ba. Allah ubangiji ya mana sauƙi. Nan dai ga mutuncin sojoji nan. Ba sa bari a ce ko ina. Idan suka ga masu mashina ma suna hana su bi kowace hanya, yaran garin da san su da matan su. Ga mai motoci ne dai muna gani da ƙanana sun tafi, ba za su bari a wuce ba. Allah ya sauƙa. Mutanen dai garin suna fita saboda ganin cewa ta wajen abin ya ƙici yawa. So kowa na ɗan kusa kayansa, wasu suna yin gaba. Abin da bai daɗi ba. Allah muna sauki. Mutanen garin sun fito suna ba ma yi wannan mulki ya ishe su. Sojoji na ƙoƙarin su control ɗinsu, amma abin ya yi citura. Yaran garin, matasansu da 'yan matansu kowa ya tura. Sojoji na ku saurara, motoci su wuce, sun ce ba za mu saurara ba. Da sojoji na ƙarfin control ɗinsu suna cewa ba sa yi. Suna ta cewa ba sa yi. Sojoji na ƙoƙarin su saurara, amma ina mu a hanya nan mun kasa mu wuce. Motocin mu ga su nan, mota ta fi 500, hanyar ta mutu. A cikin wannan gari na Kanan Haki, wato na jihar Katsina, su kuma jami'an tsaro suna kokari su yi control ɗin al'umma. Abin ya ci tara, suna daga banin su da takardun su, ba su yarda da wannan mulki ba. Wasu na kuka, wasu na kuma iya abin da suka iya a kai. Wannan abu bai yi daɗi ba. Allah mun rangon mai mana sauki. Ga motoci nan kuna gani na sojoji da na al'umma, sun fi a kirga, sun fi 500. Allah ya sauƙa. Ga mu cikin dajin Kanan Haki. A yanzu haka ba mun kasa fita ma inda za mu tafi. Yanzu ma wani ɗan bahillaci har ya shigo garin. Su kuma al'umma garin suka tafi sun kashe shi, da ƙarde ya tsira. Sojoji suka hana su buge shi, ya ruga da gudu. Kan ke wannan mulkin zalunci ne. Ga dai sojoji suna tattaunawa wasu domin su yi ƙoƙarin ganin cewa an samu an sasanta wannan abu, amma ina. Allah ya sauƙa. Sun ce an riga an kashe su, don haka ma sojoji su kashe su za su ba. Gaskiya ne. Ga wasu nan ma suna fitowa daga cikin dajin, ɗaiɗaikun mutane da mazansu da matansu cikin dajin na Kanan Haki. Sun ce sai su fuskaci sojojin ko su kashe su. Duk abin za a yi masu, tunda an dama an riga an kashe su, sun yi saura ne kawai. Suna zagin sojojin da kansu. Suna fuskantar sojoji suna ce a ƙarya ne da sandunansu, sai dai a kashe su. Ana rarrike su. Saboda dalilin yin wannan abin garba manta, sun ce an kashe musu mutane 7 a jiya, barayi
babu abin da sojoji suka yi musu akai kuma gwamnati bai turo ta wani abu akai ba wannan mulki na zalunci ne abin da suke faɗa kenan. Sun ce wani irin harbi ne ba su ji ba a kashe su duk abin za a musu a yi musu. Lokacin ga motocin sojan nan sanda aiki. Abin da bai yi daɗi ba motoci ga sun daza sun tafi duka an tsaye da mu. Sojan suka su faɗa suke ta yi